manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama zufan shi gumin shi kenan idan zufan annabi ya taba rigar mutum wallahi sai ta mutu bata daina kamshi ba. babar Anas Allah ya kara mata yadda ummu Sulaimi wata rana annabi ya yi bacci a gidansu sai ta zo da kwalba tana tatsan gumin annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya farka ya ce mata ummu Sulaimin lafiya ta ce wallahi turare nike yi da shi idan muka zuba shi a cikin turaren mu muka haɗu da mata sai su dinga mamaki a ina muka sami turare mai ƙarfi mu kuma zufanka ne muke amfani da shi. Gashinsa dafa'i ne ka duba Khalid ibn al-Walid ya yi laya da gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa a cikin kwalkwalinsa hular yaƙi ana yaƙi hular ta faɗi ya rabu da yaƙin ya dinga neman hular sai da ya samu ta ya dora a kansa sannan ya ci gaba da yaƙi ya ce yana tsoro kada wani ya tsinta ya yi amfani da ita dan da wani zai tsinta ya sa ta akai to da kashin mu ya bushe. Gashinsa sallallahu alaihi wasallam idan yana alola ruwan ɗiba ake sahabbai ɗiba suke in yayi kaki kowa zai rede da an saki sun ɗiba wanda bai samu ba zai shafa jikin wanda ya samu kuma ana ganin amfanin abu sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu dabbar da ta taba ganin annabi ta gudu kamar yadda yanzu za ka wuce tantabara ta ganka za ta kaza ma ta ganka za ta gudu ka san dalilin gudu ga mugunan ya ta ga mugunan watakila zai kama to dukkan dabbobi sun san annabi ba mugu ba dukkansu da manyan dabbobi da ƙanana da aljanu da mutane ne ba kawai suke annabi wargi amma dukkan halittar Allah tabaraka wa ta'ala sun sallama wa annabi sallallahu alaihi wasallam sun san shine shugaban halitta kuma ya fi dukkan halittar Allah tausayi shi khalifan Allah ne a cikin bayinsa. Sannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daki yake dalla dalla manzo Allah bai shigar da magana cikin magana bai taɓa yin magana ba a ce kai ta yi tsawo ko kuma a ce kai ya gajarci idan manzo Allah ya yi magana zaka ji ta yi daidai kuma ba a koshi da ita ba a kosa ba a gajiya ba zai taɓa yin magana ba a ce kai dama ya rage ba zai taɓa yi ba a ce dama ya ƙara. Sahabi ne fa ya zo neman nasiha ya rasulullah ausini kai mun wasici ya ce la ta gaba kada kai fushi kaga yanzu misali ni ne ka zo wuri na kace kana neman maka nasiha kuma zan ce ka bar ƙarya ka daina hassada ka daina munafunci ka daina gulma ka daina kaza sai annabi ya ce ka daina fushi sai ya shiru kawai saboda fushi shine tushen dukkan masifa mutum ya yi fushi babu bannar da zai babba zai shi yasa yake ce Allah ya bashi jawabin kalim magana kaɗan zai amma za ta gamsar da kowa da kowa saboda haka maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ta ne daki dalla dalla bai shigar da magana cikin magana kuma in yi magana sai ya maimaita so sai ya maimaita bayan in yi so ɗaya kowa zai gani amma sai ya maimaita ta so. me hikimar haka din wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin magana ne tana da ma'anoni guda uku tana da ma'ana a musulunci tana da ma'ana a imani tana da ma'ana a ihsani to in yayi ta musulmi ga yadda zai fahimta mumini ga yadda zai fahimta musulmi ga yadda zai fahimta to haka al'umman manzo Allah suke kaso uku akwai al'ammatu akwai al-khassatu akwai al-khassatul khassati musulmi mumini musulmi to haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana